إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون إن الله مع الذين اتقوا إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. waɗannan abubuwan guda biyu suka rike wanda duk wanda ya rike shi a harkar kasuwancinsa zai dinga ganin ci gaba. Customer centricity shine me mutanenka suke so. Darasi ne yawa akan yadda opay suka kwace harkar bankuna tun kafin a haifi kakan wanda ya kawo opay. Akwai banki a Najeriya kuma sunan shi bankin farko, amma kun san yanzu ko rabin masu account din opay wannan manya-manyan bankunan ba su da shi. Tier 1 bank babu wanda yake da rabin kwastomomin opay. Suna da kwastomomi kusan miliyan 50, active one kusan miliyan 40 a Najeriya. Active ones size in balance sheet din su quite alright yana kasa, amma shi ma yanayin girman da yake yana da karfi sosai. Menene sirrin? Zaka iya amfani da shi kai ma ka gina opay a harkar da kake yi. Ba komai bane illa customer centricity da kuma innovation. Waɗannan abubuwan guda biyu suka rike wanda duk wanda ya rike shi a harkar kasuwancinsa zai dinga ganin ci gaba. Customer centricity shine me mutanenka suke so. Babu irin wahalar da ba a sha ba. So nawa aka zana mutane in sojoji sun zo layin ATM ne kai da kuɗinka za ka ɗauka, soja ya zo ya ce ba zai bi layi ba, in kai magana ya cire belt ya zane ka, ba a yi ba ne? Akwai lokacin da wata mata ta fara naƙuda a gaban ATM za ta ciri kuɗinta, ta fara naƙuda aka kwashe ta aka yi asibiti da ita. Wannan matsalar suka duba, in transfer za ka yi da wayarka ba network, idan da intanet ɗin ne ita ma sai a hankali. Yanzu 'yan Najeriya suna da matsala ta harkar banki, to su sai suka je suka kawo technology mai ƙarfi wanda ya magance wannan abu. Simple ai, ko baka bukata ka yi rigima, kamar yadda wani marubuci Simon Sinek da Brian Tracy suke cewa ai in dai ka zo za ka yi canji baka bukata kai faɗa da wanda ka samu a wajen. A'a, keep on focused, kai concentrating akan abin da kake yi, ba sai ka yi rigima da shi ba. Lokacin da MTN ta zo ta yi faɗa da Nitel, ko kyauta aka baka wayar Nitel za ka da yanzu ka sa a gidanka? Me yasa? It's simple, sauki, ka riga ka samu value ɗin da kake bukata. To wannan abin su opay suka duba da ire-iren su da su pampe da suka zo sai suka kawo solution, kuma suka samu wasu gaɓoɓi manya-manya guda biyu. Musamman COVID-19 ta taimaka musu saboda sauran businesses ɗinsu na harkar mota da na harkar kai kaya baya tafiya, sai suka yi concentrating, suka yi injecting kuɗi a harkar nan, sai ya zama mutane sun buɗe account da su. Bayan nan suka samu wani tagomashi ƙarshen gwamnatin marigayi sayyidina Alhaji Malam Muhammadu Buhari, Allah ya ji kansa da rahama kuma ya ji kanmu in tamu tazo. Shi ma aka samu wani canji na polisin gwamnati, aka yi cashless policy, kun gane ko? Aka ɗanɗana wa mutane azaba, Allah ya yafe musu ya yafe mana. Da aka zo wannan abun, opay ta karu da sauran MMO sun karu da wannan abun sosai, simply because su yanzu suna da dama. Idan ka zo kana shan wahalar a si kayanka baka da account, in ka je banki sai ka yi kwana 4 kwana 5 kana layi a ABC bank ko MLN ko kuma XYZ bank. Su kuma opay suke ina lambar wayar ka baya ita ce account ɗinka, ɗiɗi an buɗe maka a tura maka kuɗi kuma gobe ka tura. Tun mutane ba sa yadda har suka gane. Da sai ɗan kaɗan 2,000 3,000, amma yanzu sai ka je na kai shopping ɗin 300 400, yana fada babban account a banki, sai ce tura mun a opay ko ba haka ba.
menene dalilin? ba ina ba ku labarin bane kawai wai dan ofe suna yi duk abin da kuka sani ne, ku ɗauki darasi a sana'o'inku daban-daban a harkar akan ofe. Duk abin da ka shiga ka keeping focus kuma ka yi shi da kyau. Ka duba menene matsalar mutane. Robert Kiyosaki haka yace, ka duba menene matsalar mutane, nan zaka samu opportunity na kasuwancinka. Kawo musu solution ga matsalar su, anan zaka samu kuɗi. In dai zaka samu, shi yasa zaka ji ana ce maka solution providers. In dai ka kawo solution, me damuwar mutane za su karɓa mana. Me yake damun yanzu a Najeriya? Tsaro ko? Yanzu da za a kawo alternative na tsaro da za ka biya kuɗi don Allah ba za ka biya ba. A ce za a zauna lafiya babu ƙungiyoyin 'yan ta'adda da 'yan garkuwa da mutane da bandits da wane ne duka, a ce an kawo wani arrangement lafiya kalau. In dai ka tashi daga hanyar Zamfara za ka shiga Sokoto, solution ne aka bayar, ga hanyar da za ka bi ba ruwanka da su. In kuɗin mota nan ana biya 5,000, to su can za su karɓi 8,000. Don Allah ta 5,000 za ka bi ko 8,000. Yanzu da a Lagos an yi irin wannan lokacin da congestion ya yawa a hanyoyinsu, musamman tsakanin Island da Mainland. Wasu suka duba me zai sa ba za a kawo solution ba, sai aka yi wata kwalta ta gada wacce ta yi linkin wasu ɓangarori da leki, sai aka yi sa toll gate. Duk wanda yake so hanyar kyauta ka je ka bi normal ta third mainland bridge, ka je ka biyo, amma akwai yiwuwar za ka yi awa 1.5 a hanya, wannan kuma a minti 13-15 za ka je. Wannan kyauta, wannan 500, don Allah wace za ka bi? Simple ai. Ko ka kawo mutane solution. Matasa kai nazari, su ma ba ofe din nan ba wasu sa, dukkan nan mu ne ba masu ofe din nan. Kannanmu ne mu ma da muke matasa, balle ku duk sa'anninku ne wasu marasa hulan nan, duk kannanmu ne. Amma da suka kawo solution yanzu manya-manyan masu kuɗi ne. Kuma shi ne abin da Robert Kiyosaki din yake faɗa, ya ce kada ka yi aiki don kuɗi, ka gina abin da zai dinga kawo maka kuɗi, sai kuɗin ya dinga zuwa kana kwance. Wannan kuma baya zuwa sai ka bi think and grow rich, sai ka bi a hankali, ka gina, ka rene shi, ka nemi solution ga mutane, ka sa lokacinka, ka sa kwakwalwarka. Idan ka gina wannan, to za ka samu kasuwancinka ya tsaya. Duk wani initiative da ka gani da haka ya fara. So matasa a nemi solutions ga problems da suke damun al'umma, a nan za ka samu kuɗi, kai ma sai ka zama ofe. Duk wanda suke sauran sana'o'in za ka kore su. Duk wani mutane suna neman value ne, ina fata an gane.